Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafan. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abba Dausayi. Kafin ya iso, Ahmad ya tare shi, rungume juna suka yi tare da fashewa da kuka. Alhaji kan bai iya magana ba, sai kallon shi yake yayin da ya koma. Murmushi yana buga bayan Ahmad ya ce, haba mazaje, ka ce yanzu ka koma mataye. Janye jiki Ahmad ya yi, Aman ya kalle shi sai kuka. Komawa gefe ya zauna yana kuka. Gaban Alhaji ya je ya durƙusa tare da dafe gwiwar Alhaji. Cikin sanyin rai ya ce, Alhaji, hakkin Maryam ya ƙi bari na huta. Shafa kanshi Alhaji ya ce, Maryam ta yafe maka tintini, sai dai ka nemi yafiyar Ubangiji. Zamanka a nan ƙaddara ce da taimakon ɗan uwanka, sabida soyayyar da yake wa Maryam wanda kai ka gaza mata, shi kuma yana jin zai iya bata abin da kai ka gaza bata. Shi ne ya sa shi aikata haka. Amma ko ma meye Allah ya yafe mana baki ɗaya. Kuka Yunus ya saka sosai tare da riƙe hannun Alhaji. Takardu aka kawo Ahmad ya cika komai sannan suka miƙar da shi. Daga nan ba su tsaya ko ina ba sai asibiti. Na aka shiga duba shi sosai tare da ba shi kulawa. Sai da suka kwashe sati kusan 3 sannan suka tattaro zuwa Kaduna. Ko da suka iso Zaria aka wuce da shi. Tun a can yake son tambayar Maryam amma ya gaza cewa komai. Su ma kuma sun ƙi ce masa komai. Sun isa Zaria da ƙarfe 2 na rana, 'yan uwan shi da dangin shi duk suka mishi ƙawanya suna kukan farin ciki. Murmushi yake ya kalli wannan ya kalli wannan. Da misalin ƙarfe 5 su Ahmad suka dawo Kaduna. Ahmad ya ajiye Aman a gida, shi ma ya wuce gidan shi. Yana shiga ya sami Hindu a falo ta zabga tagumi. Zama ya yi kusa da ita ya ce, lafiya kike tunani? Miƙa mishi wayarta ta yi tare da fashewa da kuka ta ce, Aman, ba san ya aka yi ba, wasu suka ɗauki hotuna suna rubuta ɓatanci a kaina. Murmushi ya sannan ya ce, to ai sai ki gode wa Allah tunda baki yi abin da ake magana a kai ba. Abin da nake gudu kenan, kin lalata gidanki, kin lalata rayuwarki. Idan kin ga za ki iya ki gyara, idan bai miki ba, kin san dai ba ke ɗaya ba ce ba. Yana gama faɗar haka ya miƙe zuwa ɗakin shi, ya yi wanka ya sauya kayan shi, ya nufi gidan Mami. Dan har yanzu ya ƙi yarda Rahila ta dawo gidan shi. Gani yake Hindu za ta iya kashe masa mata da ɗan shi. Ko da ya isa gidan ya same su a kicin suna aiki da Mami sai hira suke abinsu. Ga Sayid da yake fama da keken shi. Yaron na ganin baban shi ya ce Papa, da gudu ya zo kan uban ya ɗaga shi sama. Yana jijjiga shi sannan ya sumbaci goshinsa ya ce, Mr. Mandara, faɗa min meye mominka da Mami suka ce. Dariya ya shiga shirme abin shi, cikin nutsuwa ya gaida Mami. Ta yi mishi barka da arzikin dawowar Yunus. Wani kallo ya fi Rahila da shi sannan ya ce wuce falon mahaifin shi. Sannan ya wuce falon mahaifin shi, nan suka tattauna sannan ya fito ya shige side ɗin shi. Bayan ya bar Sayid a wurin takwaran shi, tashi ki je, kin yi amfani da abubuwan da na baki ko? Kan Rahila a sunkuye ta gyaɗa mata, to maza je ki, Allah ya baku zaman lafiya. Da sauri ta fita tana murmushi. A ɗakin shi ta same shi ya kwanta yana ganin ta ya miƙe zaune ya buɗe mata hannun shi. Shigewa jikin shi ta yi tana sauke ajiyar zuciya ta ce, Papa, na yi miss ɗinka kwanakin da ka yi kamar na yi hauka. Murmushi ya yi sannan ya ce, ai abubuwa ne sai a hankali, kuma ba ma so mu dawo da Yunus a yanda muka same shi ne. Kar 'yar uwarku ta ce ba ta yi. Ɗago kai dai tana shafa fuskar cikin salonta ta ce, a duniya babu namijin da zai iya samun Maryam Sajida ta ba shi soyayyar da ta ba wa Yunus, ko yaya kuka kawo mata shi za ta amshe shi hannu biyu. Zuge zip ɗinta ya yi ta kalli cikin idanun shi, ta ce a ranta jaraba an dawo. Shafin soyayyar Aman da Rahila ai ba sauƙi, haka ma ya faru a gidan Ahmad. Tunda ya shiga ya samu Rahima ta ba shi abinci ya ci kaɗan ya ce, ni fa ba wannan yunwar nake ji ba. Tunda ya faɗa haka ta san abin da yake nufi. Lallaɓa yaranta ta yi ta kunna musu tab suna game.
Rufe ƙofar kicin ta yi sannan ta koma ɗakinta ta gyara jikinta. Ta bi Ahmad jirgin soyayya su ma suka haye. Haka kawai aka sa ni a gaba da maganin mata tun bayan komawar Anty Gausiya. Aka shiga ɗura min magani. Ga mai gyaran jiki kullum sai ta zo an gyara min kai. An buwayi rayuwata gabaki ɗaya. Kamar na fasa ihu haka nake ji. Sai da aka samu kusan wata biyu ana abu ɗaya. Ranar Juma'a na tafi makaranta na shigo a gajiye. Na shaki ƙamshin da ya kusan tarwatsa min zuciyata. A hankali na shiga gidan ban ga alamun komai ba. Yaran ma ban ji hayaniyarsu ba. Ɗakinmu na wuce na yi wanka na kwanta don yau nake tsammanin baƙona zai ɗauke. Can wajen magrib sai ga yaran a guje sun shiga ɗakin Umma. Bana nan suka leƙa na maman ma haka. Shi ne suka shigo ɗakinmu suka zube a kaina. Kallonsu na ce, yaran mamansu ina kuka je? Jan hannuna suka yi da na miƙe. Dole na saka hijab na bi su har falon baƙi. A nan zuciyata ta tsinke sabida ƙamshin Yunus. A hankali na shiga ciki yana tsaye a jikin windo da ke kallon harabar waje. Gani nake kamar gizo yake min. Kallon yaran na yi da suka isa gurin shi da gudu suna cewa dadi. Da haka nake faɗa musu dadi duk namiji dadi ne. Juyowa ya durƙusa a gabansu yana shafa fuskarsu. Mutuwar tsaye na yi ina kallon Yunus. Ɗago kanshi ya kalle ni murmushi ya yi sannan ya miƙe tare da ɗaukar su duka biyun. Ya iso gabana. Ja da baya na yi har muka ƙure bangon ɗakin. Rungume mu ya yi baki ɗaya muryar shi can ƙasa ya ce duk nawa ne wannan? Kukan da nake haɗiyewa ne na saka. A hankali tare da kiɗa mishi kaina na ce duk naka ne har da mahaifiyarsu. Sauke yaran yayi ya ciro chocolate ya miƙa musu ya ce maza ku kai wa Umma ta sha. Suna fita ya tallafi fuskata da hannun shi ya ce Maryam sai kuma kika ji labarin na mutu. Janye hannun shi ne na kifa kaina a ƙirjin shi ina kuka. Ba ni da wani bakin magana. Kallon shi nake ina shafa fuskar shi na ce ai ban yarda ka mutu ba don zuciyata ba ta aminta da hakan ba. Ni dai abin da na sani shi ne na shiga garari a dalilin rashinka. Kuma da na ce za ka dawo ƙaryata ni aka yi ana min kallon na haukace. Dadi kai ne cikon rayuwa. Ban san ina son ka ba sai da kai nisa. Sai da kai nisa da inda nake na san kai ne rayuwata. Rungume ne kamar wani zai ƙwace ni. Mun jima sosai a haka kafin ya ce Maryam za ki iya zama da ni kuwa? Kin ga yadda na koma fa. Murmushi dai na ce Yunus nake so ba wani ba. Da haka ni ba ni da damuwa ina son hasken rayuwata haka. Haɗe fuskar mu yayi yana goga hanci na da naci ya ce Maryam zan wuce da ke gida ina kewarki sosai. Ɗaga kaina ne ina murmushi na ce a'a ka bari dai su Umma su maida ni da kansu. To ki bar ni mu gaisa a nan. A'a ba za a kuma da ni ba. Ni fa ma ina hutun sallah. Na faɗa hakan ne don ya ƙyale ni wallahi ba zan iya jaraba ba. To taimaka ki min wani abu. Kamar ban fahimci me yake nufi ba na ce da me fa Yunus. Jan baki na ya ce yanzun za ki gani. Hannun shi ya tura a riga ne maza na riƙe. Kar ka taɓa amanar 'yan biyu ka ga babu daɗi na bari a ci amanarsu. Dariya ya da ƙyar na lallaɓa shi muka rabu lafiya. Tun da ya dawo kullum yana zarya a gidanmu sannan ya kwashi yaran shi su tafi yawo. Ina faman kintsa kayanmu da zan koma. Dan ya ce ya dawo da sauran matan shi saura ni ce. Sosai Umma da Mama da Rahila suke haɗa min zafi sai da na fara fita hayyacina. Dan maganin ƙarfi ne da su wasu wanda Rahima ta kawo min daga taron sukunu daga Indiya. Uwar mijin da ta kawo mata. Sai wani na sha haka kawai suka sani jin desires ɗin dole. Ranar Juma'a aka maida ni ɗakina ni da yarana. Bayan tafiyar su Anty Hamdiya shi ma ya shigo ya tara mu a falo mu huɗu. Sai yaran da suka yaye mishi jiki. Balkisu da Farida na dariya. Ina gefen Anisa wacce har yanzu bata nutsu ba. Nasiha ya yi mana akan zamanmu na baya da kuma kurakuran da ya aikata. Ya roƙe mu da mu yafe mishi sannan ya ce za a raba kwanaki ɗaɗɗaya. Sannan ya ƙara da cewa Maryam idan baki manta ba kin yi wa Farida da Balkisu alƙawarin ba su. Ai dama yaran su ne don ko da ake maganar auren Suleiman niyyata na yaye su na miƙa musu. Su ne iyayensu ni ba ni da haufi na bar musu yaran duniya da lahira. Madalla da samun mace ta gari kuma nagartacciya mai zuciyar zinari Allah ya albarkaci rayuwarki. Kallon Farida na yi cike da tausayinta dama kuma yaran sukan je gurinta ko ta zo ta ɗauke su. Balkisu kuma ba ta wata guda ba ta zo Kaduna duba su ba. Don haka suna gaba
Don haka suna gama tsalle a jikin uban suka koma kansu. Hassan da ɓarna ya tsinke wa Bilkisu ɗan abin wuyanta ta gwal. Murmushi ta yi ta sumbaci goshinsa ta ce, wata rana za ka saya min sama da wanda ka tsinka. Taɓe bakina ne na zuba wa mijina ido ina wani limshe su. Duk abin da nake yana gani, amma don a zauna lafiya bai wani damu ba. Asali ma jaddada mana zaman lafiya yayi kafin a kawo abinci, wanda Farida ta girka muka ci. Allah sarki Huda na makaranta. Kamar ta yi tsuntsuwa a wannan shekarar za ta gama. Mufida kuma tana gaban Sajiya. Yarinyar ta nutsu. Yau wata 2 kenan da aka yi wani ƙazamin hatsari a hanyar Yola. Kowa an sami dangin shi, amma banda Suleiman. Ƙarshe saka hoton shi aka yi a Network News. A nan Alhaji ya gan shi. Tunda Mama Kilishi ta gan shi za ta miƙe, Alhaji ya mai da ita ya ce, na yarda da tarbiyyar da na ba wa yarana. Shaiɗan ne ya shiga rayuwar shi, ki yafe mishi. Allah zai sassauta mishi. Bari gobe na kira Yunus da abokan shi tafi Yola. Kuka ta saka ta ce, wallahi na yafe mishi. Ina mamakin halayyar shi ne, amma ya wuce. Lallaɓa ta yi har suka kwanta. A ɓangaren mu kuwa ban san iya adadin lokacin da muka ɓata muna hira ba, inda yake ba mu labarin rayuwar gidan kaso. Sai da na shafa wayata na ga ƙarfe 2 saura miƙewa ne na ce, bayan Allah da alkhairi, na wuce sama. Dariya Bilkisu ta ce, Farida ni ma na gudu. Dan nan gaba Maryam kuka ta saka mana mun riƙe mata miji. Dukkan suka miƙe suka hauro sama, shi kuma ya shige ɗakin shi ya wanka sosai. Sannan ya saka kayan barci ya fito ya kashe komai na gidan ya hauro sama. Ya shigo ya same ni na yi wanka na kwanta. Kunna wutar ɗakin ya zo har inda nake. Ya muna hira kika gudu? Hirar ce ba ƙarewa za ta yi ba. Kuma ai sai a bani mijina tunda ka jima da dawo da su. Ni ma sai a bari na mori mijina ko? Janyo ni yayi na shige jikin shi, sumbatar bakina yayi sauko har daga nan kuma tsohuwar soyayyar da kewar juna suka motsa. Washe gari Bilkisu ce ta yi abin karyawa tare da taimakon Farida. Suna gamawa suka jera a falon akan kafet ɗin cin abinci, sannan suka koma ɗakinsu suka yi wanka. Tabani ya cikin zolaya ce, ke Harija tashi. Dariya ya bani har ina riƙe cikina na ce, to Hariji, ai sunan da ya dace da kai kenan tunda tun ƙarfe 2:30 ake abu ɗaya har ƙarfe 4:02 kuma tsakaninka da Allah sau nawa ina ce maka na gaji, amma cewa kake wallahi yanzu kake jin lafiya. Da ke ka saba ka more ni ka ce min ni. Ɗaukar filo ya wurge ni da shi yana zare ido ya ce, amma yarinyar nan kin gama da ni, zo ki faɗa min. Sau nawa kika sauya? To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.